akwai wani abin da na gane Yesu ya fara yi a ƙasa Hausa. Sheɗan lokacin shi ya riga ya ƙare. Wannan makamai da aka kwace a hannun shi gaskiya ne, saboda menene? Yesu ya fara fito abin da yake a ƙasa, wanda ya daɗe yana nishi yana kuka, ba yadda zai. Yesu ya fara ɓallo su, yana taso da mutane cike da ruhu, cike da ikon Allah, ta wurin wa'azi, ta wurin warkaswa, domin kawo 'yanci a ƙasar Hausawa. Suna kawo mana hari da cewa a nan arewa ba Kirista, cewa duk musulmi ne. To amma idan mutum ba ya zo ya gani ba, ba zai iya cewa da Kirista ba. Amma idan sun fita can su suna cewa ba Kirista. Amma idan ka zo idan ka yi nuna maka, tabbas za ka san cewa akwai Kirista. Ubangiji ya kunno wutar falkaswa a cikin ƙasar Hausa. Ni ina da wannan tabbacin, domin ni ina ɗaya daga cikin shaida. There's a dear need for the distribution of free Hausa Bibles to Hausa-speaking Christians living in villages of northern Nigeria. Most of them have accepted Jesus Christ into their lives, and they're hungry for the word. Our goal is to distribute 20 million free Hausa Bibles to Hausa-speaking Christians in northern Nigeria, parts of Chad, and Niger Republic. Each Bible costs 1,000 naira. You can send your support to the account number on your screen. Be a partner today.